gashi fim din ta fito ta ce ɗiban mu ake a kai mu hotel a bamu condom, ta ce wani ma condom biyu ake bashi. Yar harka ce ba take faɗar wannan ba, ga bidiyon ta na yana yawo. Asara da tafi asara idan an fito aiki ku je maza 10 mata 10 a haɗa ku ɗaki ɗaya a ɗauko condom a baki, uban me za ka yi da condom? Muharramar ka ce ni ko kuma muharramar sa ta ita za a ɗauki condom a haɗa ku a ɗaki ɗaya? Uban da ya ce baya wannan abun a cikin wannan masana'antar Allah ya tarwatsa uwarsa, saboda an je aiki da ni an bani. Duk wanda ya ragan Allah ya tsine mai albarka, wanda kuma bai kashe Amdaz ba ko wanda bai sa an daure Amdaz ba Allah ya tona ma uwarsa asiri. Kwandam ake bayarwa idan kuku shida ne a cikin daki sai a baki har da double ko za a yi round 2 sai a baki kwaya biyu a baku kwaya biyu kowa sai an raba mai a cikin dakin. Me yasa za a baka kwandam? Akan me yasa za a baka kwandam? Akan me yasa za a hada ka daki ɗaya da maza a tushe wai kudi ba za su isa ba ko wani abu? Akan me za a yi wannan? Da izinin Allah subhanahu wata'ala wannan cin zarafin da ake wa addinin musulunci sai ya zo ƙarshe, kuma ƙarshen kowace masifa. Ta ce kuma maza da mata haka za a haɗa mu a ɗaki ɗaya mu kwanta. Ta ce kuma ana raba mana kwandom. Yar fim ɗin ce ta faɗi wani ɗan fim yanzu da safe na gani yana faɗa cewa malamai kar su sa baki, su cire bakinsu akan wannan mas'alar. Wai dan me za su shiga wannan? Wai wannan abin ne da ya shafe su 'yan fim. Wai mu je mu koma gefe mai wa'azi, amma batun mu ce wai kaza kaza wani ya zo ya musu kazafi dan cikin su. Abinda Amdas ya faɗa, Abdullahi Amdas ba kazafi yayi muku ba, ya ce ana promoting karuwanci. Waye bai san haka ba? Duk Kano cewa harkar fim tana promoting din karuwanci, waye bai sani ba? Mu muna da yan fim din ma da mun yi waya da su, sun gaya mana cewa dalilin da yasa su maza suke cikin talauci shine ba fasikanci suke yi ba, wasu daga cikin mata kuma fasikanci suke, shi yasa suke kuɗi. Me suka kasa? Yarinya ta mai da jirgi kamar hawa keke, har keke ma ya fi mata wahala akan hawa jirgi ta je ta yi abin da za ta yi. Kuma idan kuna wannan maganar, ni a shawara ta ya kamata yan fim su ja baki su shiru, su kulle kyakkyawar alaƙa da Allah, su tuba kuma izuwa ga Allah, in ba haka ba wallahi suna cikin haɗari. Kuma idan aka ce za a yi tone-tonen abubuwan barna tekunku, abinda za a tono ai yana da yawa. Ana da fim din da ta yi fim ta yi runguma bidiyon fa yana nan, to menene abin musu? Ana da wanda an yi kiss da ita kuma yar Bahaushiya ce, yana nan bai bace ba. Akwai waɗanda tarihin su ya nuna a baya sun yi fasikanci ma da arna, bai bace ba. Akwai waɗanda yanzu dukiyar tasu daga cikin matan sun karye, wanda arna ne suka zo suke damfare su, wanda suke gogayya ta irin wannan maɗuɗin tsayar da su. Akwai wacce ta ayyana wani babba wanda yake ɗan siyasa shine yake abota da ita, ta nuna saurayinta ne, tare suke asharallansu, duk akwai wannan rekod ɗin. Menene abin ɓoye-ɓoye? Ni ina da laifi, kai kana da laifi, kowa yana da inda yake kuskure. Ranar da ta bayyana cewa kana da kuskure tsakaninka da Allah, saranda za ka yi, ka tuba sai Allah ya soka, amma ba ka koma kana musu ba. Sannan shi wannan da ake magana ba bai kama sunan kowa ya ce shi ne yake fasikancin nan ba. Maganar kuma 'yan luwaɗi a cikin harkar fim, duk inda ɗan Daudu zai je ya kama tasha, ko ka samu mutum namiji yana masala ɗan Daudu, me ake jira kuma? Me ake jira kuma? Ko kun sani namiji ne fa yake mace kwalliya ba a harkar fim fa? Namiji ne zai sa katuwa baliga, ba fa mala'ika Jibrilu bane ba Mika'il ba, shine zai yi mace kwalliya, ya shafa mata hoda tsawon lokaci. Ku wa'annan da kuke fitowa kuke cewa harkar ku ce, me yasa ba ku hana wannan ba? Me yasa ba ku hana wannan ba? Har kuna maganar cewa wai kuna da yara da za su zo kuma siwa malamai rashin kunya. Allah ya tsine wanda bai fito ya mana rashin kunya ba. In dai akan mu bayyana cewa barnar da take cikin ku ne wani zai fito ya mana rashin kunya ko ya zage mu, ai zagi an dade ana yi.